baba. Sorry baba. Ko wannan shiga da kake yi haka. Sorry baba. Kai ka ce daga otoje ka dawo. Ai Malians din kenan. Wannan Maliya. za a iya ta kaga sarauta a can garin. Shiga kai ka ce yan arna haka. Ba dai Maliya alwala za kai. Yanzu ruwan alwalan na yanzu ka zo ka batar da shi. Ka makar da shi. Malians. Ko kuma tafiya gayu kake nan. Malians. Tafiya irin ta arna. To ai mun ba tafiyan nan nake ba a garin nan, sai arena ne. Wannan ita ce tafiya da mutane suka waye suke yi kenan. Kai mutumin da ne kai wallahi. Amma wannan tafiya da kake ganin ana yi, ita ake yayi. Malians ke wannan yayin bai yi ba. Wannan yayin dai haka ne ake wannan yayin bai yi ba. Ka canja tsari. Kai faɗan musulmi ne. Saka Jafar ne. Kai faɗan musulmi ne. Kullun nasiha ake muku amma ba ku gane abin da ake faɗa. Daurawa ne kai. Yanzu ina gaya maka magana kana mayan mun? Baba abin da nace. Ruwan na sallah zan yi. Bari na karo ma. Tafi ka ɗebo min ruwa ni in sallah. Bari na ɗebo ma. Amma wannan magana. Amma da gaya muku magana kullum sai iya abin da ake gaya muku baya hawa kunnen ku. Allah da yake yawan. To mu ya zo ya taba ka faɗa. Taba ka faɗa. Haba ya. Yau da ga nan na ji an fanka kanya. Sannan zan je. Gaskiya ba na. Yau da ku. Zai alwala da fitsari. Allah. Tun da na sai dai wani ruwa ne ya ƙi kawo mun wannan. Wannan dan ta yi mazan yar sallah masallaci. To ni ya sa ta kwani. Sai baba. Ai ka kawo mun ruwan kenan. Ai ba zan iya zuwa bane sai da na biya ta wannan lazim da su faro na tura. Ka sa mana ka sa magana. Ka sa mana ka sa magana. Da faro za ka yi alwala ai. Ba ai da alwala ta kuskura baki na zan kana ci ka ba da faro za. Na ci goran nan da kuskura baki. Da faro za ka yi. Wannan. Ni ba da da kuma ruwan. Zan je wata masallacin DJ Snake. Kake jin wani galma ne haka? Kuma ana ce mun furum ko faro yake ruwan? Wannan faro ne? Faro ko?